danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Jama'a assalamu alaikum, ci gaban karatun littafin Hafsatu Manga in kiya yarinyar kauye na marubuciya Khadija Kandi, kashi na 16. Dake ɗaya suka kwana da Hafsat, da asuba Hafsat ta tashi ta yi sallah sannan ta sake komawa bacci. Bata tashi ba sai misalin 10 na safe, ta dade tana muzar idanta kamin ta bude su. Kwayar biskit ɗaya ta gani an aje kusa da ita, sai ta kai hannu ta dauka, anan ta ƙara hango wani ƙasa. Tana ƙara duba sai ta hango an jera shi har kofar falo. Sauka ta saman gadon ta rika tsintar biskit ɗin da ɗaya-ɗaya har zuwa gurin kofa. Hannu ta sa ta ƙara buɗe kofar ta fito, tana ta tsinta har ta kawo falo. San bata lura da kowa da ke falon ba har sai da ta ji an yi gyaran murya. Sai ta saurin tashi tsaye za ta waiga ta ga wane ne, sai kawai ta ji an ɗaga ta sama ana mata cakulkuli. Dariya take sosai har da ƙyalƙatawa kamar ba ita ba. Da sauri Dr. Hafsat ta fito daga kicin sanye da kayan bacci. Hannunta riƙe da knife tana kallonsu. Ikon Allah, yau ma muke cike ƙyalƙatawa haka? Aure zaunar da ita saman kujera yana dariya. Bata dariya ne? Tana yi amma bata ƙyalƙatawa. Ya murmushi yana kallonta cike da sha'awa. Har yanzu bata daina dariyar ba, sai dai ta daina ƙyalƙatawa. Sai da ta gaji da dariyar, sannan ta kalli Dr. Hafsat, sannan ya kalli Dr. Hafsat ta haɗe hannayenta tana gaishe ta. Aure ya miƙa hannu ya riƙo hannun nata yana kallon munduwar da ke hannunta. Wai ya bincika iyayenta kuwa? Bana tunanin yayi hakan, kuma iyayenta a ƙauye suke, ƙauyen kuma an kori kowa, in ba yanzu suka koma ba. Ce miki yayi daga ƙauye take? Look at this. Dr. Hafsat ta riƙa hannunta tana dubawa. Ai tot shi ya saya mata, kamar zinari ko? Azurfa dai. Sinari ake mai suna sai a manyan birane, amma wannan azurfa ce mai tsada. Baby shi ya saya miki? Ya ƙarasa yana tambayar Hafsatu Manga, sai ta girgiza masa kai alaman a'a. Babanki ko mamanki? Ta gyada masa kai, sai ya kalla Dr. Hafsat ya ce, I don't think ya faɗa miki gaskiya akan yarinyar nan. Idan har da gaske yar gudun hijira ce, me yasa bai kai ta sansanin yan gudun hijiran ba, ko kuma ya kai ta gidansu? Ai fadar sarki mai martaba da ba baki bace ba, da baki take a koyaushe. Actually yarinyar nan ba ta kama da yan ƙauye ba. Hafsat, dubi abin hannun nan nata, duk iyayen da suka saka wa ƙaramar yarinya kamar wannan azurfa mai tsada, kuma mai sunanta yana nuna iyayenta masu kuɗi ne, kuma ba yan ƙauye ba ne. Abu na biyu, kyawun yarinyar nan ya wuce a ce daga ƙauyen kufawa take. Dube ta da kyau ki gani, ba ta kama da Hausawa ba. Dr. Hafsat ta kalle shi ta kalla Hafsatu Manga, me kake nufi kenan? I think sato ta yi. Ba shiri Hafsat ta saki baki, sai kuma ta yi saurin rufewa tana girgiza kai. No no no, astaghfirullah, Dr. Zain ba zai yi haka ba. Ko, let's see. Ya sa hannayensa biyu ya riƙa kunnuwanta, yana ƙoƙarin tashi tsaye daga zaunen da yake a hannun kushin. Cutie baby, bye bye ko? Dariya ta yi amma ba mai sauti ba, tana rintsa ido. Idan mami ta fito ki ce mata na je kai Zainab airport. Kasa amsawa ta har ya wuce, don mamaki ya hana ta ta ce komai. Wani ɓangaren na zuciyar tana son ta yarda da abin da ya faɗa, wani ɓangaren kuma tana ganin kamar Zain ba zai iya yin hakan ba. Wani ta ce ta ringin, sai ta aje wukar saman center table ta nufi ɗakinta. Zain ne ya kira ta ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yi ba, kamin ta ɗauka. Hello, ina kwana? Lafiya, gani nan zan zo ganin mama, ki sanar da iyayenki. Oke, sai ka iso. Tana aje wayar ta kwala ma Hafsatu Manga kira. Sai da ya shiga ya gaishe da mai martaba, sannan ya fito daga cikin gidan gaba ɗaya. A gaban wani katafarin mal ya tsaya ya shiga ya zaɓa mata kaya kala 8 masu kyau, don bai jin ma za ta kai kwana 8 a gidan. Sai kuma takalma, tsayawa yana kallon wasu takalmi masu kyau. Ya haɗa da waɗanda ke ciki ya cikin nishaɗi, har ga Allah yana jin son Hafsatu Manga sosai. Don jin ta yake kamar shi ya haife ta, Allah ya sa masa son yara, balle ita da take da shiga rai. An gata da sunan mahaifiyarsa, sunan da ya fi so fiye da kowanne a duniya. Yana da burin saka wa 'yarsa sunan idan Allah ya bashi. Finally Hafsatu Manga has it, bai ga dalilin da zai hana ta shiga ransa ba. Sai da ya biya kuɗin, sannan ya koma ɗaya ɓangaren ya saya mata chocolate da wano sweet candy mai daɗi. A mazaunin baya aka zuba masa kayan, sannan ya fito da wayar sai ya kira Dr. Hafsat ya sanar mata da zuwansa, sannan ya kama hanyar gidansu da ke Million Quarters. Sai da ya yi wani mai gadin ya buɗe masa, sannan ya kunna kai harabar gidan. Wayar sai sake ɗaukowa ya aika ma Hafsat da saƙon isowarsa.
Kwa minti biyu ba a yi ba sai ga Hafsatu Manga ta fito daga cikin gidan da gudu ta doso inda motarsa take faki. An gyara mata kai an saka mata ribam tufafin jiya ne a jikinta amma ta yi kyau sosai sakamakon kwalliyar da aka mata. Bude mata yayi ta shiga front seat ta zauna sannan ya miƙa hannunsa ya rika nata yana murmushi. Mama ya aka yi ta ware hannayenta alamar bata sani ba. Tana murmushin da ya fitar da dimples dinta. An miki fada nan ko kuma an da keki ko an miki tsawa? Ta girgiza masa kai. Kina jin dadin zama anan? Ta gida masa kai. Good. Ya miƙa hannunsa a seat din baya. Ya dauko leda dake da chocolate ya bude daya ya miƙa mata. Cike da murna ta karba jikinta har rawa yake ta kai bakinta. Akwai dadi? Ta daga masa kai sai ta gutsiri wanda ke cikin bakinta ta miƙa masa. Amaikon ya karba sai ya miƙa mata bakinsa ta saka masa. Kamar ba shi zan din dake kyamar cin abin hannun mutane ba. Balle kuma na baki. Da yake da tabbacin idan ya ci sai yayi hairarwa. Isowar Dr. Hafsat ne ya sa shi zuke glassin motan ya gaishe da ita. Ka tufafin ta nan a shigar da su. An duka mun da take bukata ki faɗa min idan tayi. Tayi kuka? A'a, wani abu mamaki ma yau tayi dariya har da kyalkyatawa lokacin da awale ke mata wasa. Ya dan yi jim kamin ya ce wa ne awal? Yaya na ne? A nan gidan yake? Eh, amma ba a nan yake aure ba. A hankali ya sauke numfashi yana kallon Hafsatu Manga, haka kawai sai ya ji babu daɗi duk wanda kasancewar yana son farin cikinta amma ya samu kansa da rashin jin daɗin hakan. Yanzu ku shiga ciki akwai inda za mu je yanzu, ya faɗa yanayinsa na canjawa. Fita Hafsatu Manga ta riƙe da ledar tana masa bye bye, dokta kuma ta buɗe gidan baya ta ɗauki plate ɗaya ledar. Sai da suka shige cikin gidansa ne ya kunna motar ya fice. Duk ji yayi kamar ba shi da lafiya, damuwa ta rufe. Ta rufe masa wacce bai san daga ina take ba. Kamin ya isa gidan sa Anto Ummi ya dauki wayar sai kira Ibrahim yana labarta masa abin da ya faru tsakaninsa da dada da kuma Hamida. Amma ina tunani akwai abin da Hamida take hange ko? She changed fiye da tunaninka. Yanzu ba ta tawa take ba. Damuwa ya mata yawa har shaye-shaye take. Do you really think wannan gaskiya ne? Baka tunanin plan ne? I don't think so. Hamida ta bani gudunmawa Ibrahim. Tana buƙatar taimako na a yanzu, bai kamata na ƙyale ta cikin wannan halin ba. Ba zan hana ka ba, amma ka yi taka tsantsan. Mai san abin ka yafi ka dabara. Ina mama, tana lafiya? Sai ya kashe wayar ya faka motarsa a harabar gidan Anti Ummi. Yana shiga tana shirin fitowa, yau kan farin ciki shimfiɗa a fuskarta. Yanzu nake shirin kiranka. Gani na zo, amma ban karya ba. Baka da matsala ga abinci na a dining, idan ka gama ka shiga ɗaki na ka ƙara turare. Direba zai kai ka anka, abinda za ka bata kuma yana bayan motar. Really? Ya faɗa a ransa. A fili kuma sai ya ce, okay. Ya zauna saman kujera, yana haɗa yawun bakinsa. Sai da ta ɗauki jakarta ta kai bakin ƙofa sannan ta kira shi Zain. Juyowa ya kalle ta ta ce, thank you so much. Ya gida mata kai sannan ta juya ta fice tana ja masa ƙofar. Sai da ya gama karyawa ya bata lokaci sannan ya fito ya shiga motar. Direban Anto Ummi ya kama hanyar an ka da shi. Tafiya kawai suke yana mamakin kansa, ba ta ɗaya ɓangaren idan ya tuna saboda Anto Ummi zai yi sai ya kawar da komai a ransa har suka isa bai da nutsuwar jiki balle ta zuciya. Babu komai a cikin ransa sai tsanar Farhad yadda zai iya daga ido ya kalle ta yake tunani har suka isa garin. Kusa da gidan Direba ya faka motarsa sannan ya fita daga motar ya karasa da kafa kofar gidan ya yi musu sallama. Sai da wani saurayi ya fito ya tambaya wane ne direban ya amsa masa daga kusau muke ita ta san da zuwan mu. Saurayin yana komawa cikin gida sai gashi ta fito ya fito da kwanon fura da kuma tabarma. Direban ya karba ya karasa gurin motar ya shimfiɗa. Ya buɗe wa zin motar ranka ya daɗe ka fito ga tabarma nan an shimfiɗa. Wani banzan kallo zan yi mu tabarmar, ba ta da darajar da zan zauna. Ba kuma ta da darajar da zan zo gidansa a shimfiɗa min tabarma na zauna. Ka je, ka ce ta yi sauri ta fito ga mai siyanta ya zo. An gama ranka ya daɗe. Direban ya juya da sauri ya koma ƙofar gidan ya sake sallama da ita. Yana mamakin furicin zan, buɗe motar zan yayi ya fito tsaye. Kan tabarmar da takalminsa ba ƙara minti biyu ba sai gata ta fito sanye da abaya green color. Ta rame sosai kamar ba ita ba har ta ƙaraso gurin zan bai kalla inda take ba sai kallon gonakin da ke can yamma da su yake. Zuwa ta yi ta matsa ta rungume hannayenta tana watsa masa harara ƙasa-ƙasa. Da ce kin min sallama, da na ce kin bar wani hali daga tarbiyyar gidanku. Ta kalle shi da kyau zuciyarta na sosuwa da kalaman. Ban ga mutane ba ne shi ya sa ban yi sallama ba. Haka ne, dama irin kuma rasa daraja ba sa kallon mu a mutane.
saboda muna matsayi na musamman. Marasa daraja suna inda suke, mu kan matakin mu ya wuce haka. Tunda ka baro masarauta ku ka baro aikin ka, ka kawo kanka guri na ba tare da fargaba ko tsoron abin da zai faru ba. Yayi murmushin takeici, still bai kalle ta ba, yace yana da kyau idan mutum zai siya abu, yana da kyau ka je ka duba shi gudun cinikin kifin ruwa. Faɗa min nawa ne farashin ki, domin ina jin nan da sati ɗaya zan taimake ki na saye ki. Idan har sayena zaka yi, to abin masarautar ku da take da shi, har ma a hada da na masarautar Kano da Zauzau, bai isa ya siye ni ba, sai dai taimaka ni zama yar kamar na zama ya kamar kowa, na yanka maka farashi mai sauƙin biya gudun saka masarautar Rishim a kunya. Baiwar masarautar Rishim ta fi ƙarfin shiga kunya balle masarautar. Ina ji miki tsoron ranar da bakin ki zai ja miki a binne ki da ranki. Idan kin gama kallo na, ga abin sadaka nan a bayan mota, ki shiga gidan kurkukun ki da shi. Na fi ƙarfin na shigar da abu da kaina, sai dai a shigar min da shi, ni ma surukar sarki ce a yanzu. Tana kawai nan ta juya ta nufi ƙofar gidansu, sai a lokacin zan ya juye kalla bayanta. Kama dami sa'a ne, wasa da ita kuma rashin kunya ne. Komawa ya yi cikin motar ya zauna, sai direban ya zo da sauri ya shiga gidan direba ya tashi motar. Ranka ya daɗe ba a fitar da kayan da suke bayan motar ba. Zan bai tanka masa ba, shi ma kuma bai sake cewa komai ba, ya ja motar ya kama hanyar gida. Bayan Zan ya wuce, dakta ta dawo tare da Hafsatu Manga cikin gidan, ɗaya daga cikin gams ɗin ta ɗauka ta saka mata. Wow, kin yi kyau mama, kin fito kamar Balarabiya. Murmushin jin daɗi Hafsatu Manga ta yi tana shafa kayan, dakta ta yi dariya tare da tashi tana amsa kiran da Sapna ke mata. Ya aka yi, Sapna ta nuna mata hanyar kicin tana cin soyayyen dankalin Turawa, abin da kika ɗora zai ƙone. Amma shi ne ba za ki duba min ba sai kin kira ni? Ina dai fima da na kira ki? Wai ko yan Najeriya mai sa ba a muku daidai a rayuwar nan ne? Tsaki Hafsat ta ja sannan ta nufi kicin ɗin. Dariya Sapna ta yi mata tana kallon Momi da ta fito daga ɗakinta. Momi ina kwana, lafiya lau, yau ba za ki aiki ba ne? Sai na gama karyawa, kin san Abba yana ya ce na daina zuwa da yunwa. Hakan yana da kyau, daga nan sai a kore ki ai. Muke da gwamnati ai, wa isa ya kore mu? Abin wani ai bai taɓa zama naka, don haka ba Alhaji Salis ke da mulkin ba. Ƙarinsa ne, ya kamata ki san wannan. Whatever, ni dai na san ina da alaƙa da mai ƙarfi, da wani bai isa ya kore ni akan aikina ba. Momi ta taɓa baki kamin ta ɗauke kanta ta maida gurin TV. Dakta ce ta fito riƙe da filet tana ƙwalama Hafsatu Manga kira, da gudu ta fito. Wow yarinya, kin yi kyau kamar na sace ki. Sapna ta faɗa tana kallon yadda kalar rigar ta karɓi fatar jikinta. Kallon rashin yadda Hafsatu Manga ta yi mata jin ta ce za ta sace ta. Ungo zauna ki ci, bari na haɗo miki ci. Hannu biyu ta sa ta karɓi filet ɗin, suna haka awwal ya shigo sanye da kayansa na 'yan sanda. Hulan na riƙe a hannunsa. Wata uwa ƙara Hafsatu Manga ta saki tare da sakin filet ɗin da ke hannunta ta nufi Dakta Hafsat da sauri ta ƙanƙame ta tana wani irin numfashi kamar za ta shiɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Momi tana kallon Hafsatu Manga kamar yadda duka suke kallonta. Menene mama? Menene? Dakta Hafsat ta tambaye ta. Bata iya amsawa ba sai kuka take ta rufe idan ta gam, Sapna ta nuna awwal. Me bi nufin ɗinsa take tsoro? Kin san ba kowa ke son polis ba. ‘Yan sanda kike tsoro? Ta gyaɗa kai da sauri jikinta sai rawa yake kamar mazari. I told you I. Cewar Sapna tana ɗaga kafaɗinta sama. Awwal ya kalli nufin ɗin yana murmushi. Yanzu fa mama ta cewa ta yi na yi kyau, amma ina zuwa nan yarinyar nan ta riƙa ihu kamar ta ga dodo. Miye marabanka da dodon? Ni dai don Allah ka fita, kar ka haukata ta haka. Dariya ya juya ya fice, babu irin lallaɓar da ba a mata ba, amma ta ƙi yin shiru. Haka dakta ta ja ta kai ta ɗakinta ta kwantar da ita don ta yi shirin. Ba sai don ta gaji da rarrashinta ba. Ita kuma ta koma falo ta karya, sannan ta dawo ta shirya ta wuce ofis. A ran uku na yamma ta dawo daga aikin, ko da ta shigo Momi kawai ta samu a gidan. Sapna da Awwal duk suna gurin aiki. A gaje ta shiga falon ta zauna saman kujera. Na wani ɗan lokaci sannan ta tashi ta shiga bedroom ɗinta. Can ƙarshen gado ta hango Hafsatu Manga na zaune har lokacin tana kuka. Idan ta duk ya kumbura, gashi ko abincin safe ba ta ci ba, domin ɗazikin kula komai ta yi. Zaunawa ta yi bakin gadon tana faɗin, wannan wace irin rayuwa ce haka Hafsat? ‘Yan sanda kika gani a gabanki, ko me? Tun kamin na fita babu kalar rashin da ban miki ba, amma kin kike haƙura. Yanzu duba idonki yadda ya kumbura kamar wacce aka yi ma wani abu. Haba dai. Wayarta ta fito ta danna wa zan kira, sai da ta yi ta ringin kamar za ta katse. Sannan ya ɗauka, hello dakta, barka da wuni. Yarinyar nan ce tun ɗazu take kuka, har yanzu ta ƙi dainawa.
Me aka mata ya tambaya. Ba mata komai ba kawai saboda ta ga awan da uniform din police tun safe take kuka har yanzu. Gane nan zuwa ya katse kiran ita kuma ta ƙara matsawa kusa da Hafsatu Manga tana mika mata hannu. Zo nan dan sandan ba zai miki komai ba. Dage ka fada Hafsatu Manga ta yi alamar ba za ta zo ba. Har doctor ta gaji ta tashi ta canja tufafin da ke jikinta. Cikin mintuna zan ya iso gidan ita kanta doctor ta yi mamakin saurin sa sai ka ce wanda yake kusa da unguwar taxi aika mata cewar gashi a harabar gidan sai ta dauki hijab dinta ta saka. Zo mu je duka doctor zan cin yazo. Sai a lokacin Hafsat ta sauko daga kan gadon ta rike hannayenta suka fita tare. Wage wage kawai take kamar an ce mata dan sandan bullowa zai yi ga wani wajen. Daga cikin motar zan ke kallanta har suka karaso. Bude mata gidan gaba ta yi ta shiga tana shishekar kuka. Daman kuna da yan sanda a gidanku? Ya tambaya nan kallon yadda idan Manga suka kumbura. ADSP Awal Salis yaya na ne? Jimzani ya kamar mai tunani ba zai ce bai san DSP ba saboda yawan nuna shi da ake a labarai. Idan wani abin ya faru sai dai bai taɓa sanin family ɗinsu ɗaya da Hafsat ba sai yau. In fact bai ma ɗauka ɗan garin nan ba ne. Rufe mana motar haka kawai ya faɗa. Ba musu ta matsa baya ta rufe masa gaban motar shi kuma ya reverse ya fice daga gidan. Sai da ya kama hanya sanne ya kalla inda Manga take. Mama faɗa min sun miki wani abun? Ta girgiza kai ɗan sanda kawai ke tsoro ta ɗaga masa kai. Shikenan daga yau ba za ki sake ganin sa ba. Zan kai ki gurin Aunty Ummi kina so? Ta makale ka faɗa alamar ba ta yarda ba. Sai sabbin hawaye take. Yanzu kam hankalinta ya fara komawa gida. Fine, kina son chocolate na saya miki? Ta ɗaga masa kai alamar eh to share hawayenki. Ta sa hannu ta share hanyar da za ta kai shi da fatu ya kama zuciyarsa cike da tunani kala-kala. A harabar gurin ya faka motarsa sannan ya buɗe mata gaban motar. Ki tsaya nan bari na siyo miki na dawo kin ji? Masu saurare bari mu dakata anan a danna mana like.